Tsaro da zaman lafiya bultai aka sallama wa Najeriya. Tsaron da ka ba wa Najeriya ka samu ta gado na godiya. Tsaro da zaman lafiya bultai aka sallama wa Najeriya. Da ka ba wa Najeriya kasar mu ta gado na godiya. Tsaro da zaman lafiya bultai aka sallama wa Najeriya. Tsaron da ka ba wa Najeriya kasar mu ta gado na godiya. Tsaro da zaman lafiya banda kai wa za ya iya. Madugu uban tafiyar sojojin Najeriya. Mutum gasken da ya tsaya tsaro da zaman lafiya. Dole na faɗa na ƙara ka aje tarihi a duniya. Abin da ba mu yi zata ba ka kawo ƙarshen sa a faɗin Najeriya. Da zaman lafiya burtai aka sallama wa Najeriya. Da ka bawa Najeriya kasar mu ta gado na Najeriya kasar mu ta gado da zaman lafiya aka santa. da rashin tsaronta a baya kowa na shirin ya barta. Kaga yara 'yan ƙanana maza da mata cikin ɗimauta. Na neman yadda za su kubuta tsofaffi kuwa sun wahalta. Har ka jajirce ka tsaya yau ya zama tarihi a Najeriya. Da zaman lafiya burtai aka sallama wa Najeriya. Tsaron da ka ba wa Najeriya kasar mu ta gado na godiya. Haka aka kone wasu ƙauyuka da dukiyoyinsu. Jinyoyin da suka sha da ƙyar har asibiti aka bi su. Abin tausayi hada tsofaffi a cikinsu. Jinjina a gare ka har gida kasa aka mayar da su. Yan gudun hijira tsaron da ka ba su aka mayar da suna godiya. 'Yan Najeriya muna godiya ga Lutanar Janar Burtai namijin duniya. 'Yan Najeriya muna godiya ga Lutanar Janar Burtai namijin duniya. Har akan sarakunan mu ake kaiwa. Ba yara ba manya har mata ake ta kashewa. Malaman mu an kashe an ƙara kashewa. Da zuwan ka Lutanar Janar sai ga sauyin yanayi. Alhamdulillah mun samu zaman lafiya. 'Yan Najeriya muna godiya ga Lutanar Janar Burtai namijin duniya. Kuma tsara wa sojojinmu Najeriya. Wasu kasa da kansu akan mu ba gudu da ja da baya. Dare da rana ba sa gajiya duk ruwa iska haka za su tsaya. Da babu soja a kasar nan ya zane iya. Shi yasa da inda na ga soja zan kai ne tsara in kama takin Najeriya. Da zaman lafiya burtai aka sallama wa Najeriya. Tsaron da ka ba wa Najeriya kasar mu ta gado na godiya. Abin da za mu sai dai addu'a a gare ka. Ka zama darasi a kasar mu gun kishin kasar ka. Tsaro da zaman lafiya ko makiyinka ya san da haka. Lutanar Janar namijin duniya Allah ne zai biya ka. Allah ya kara lafiya makiya giwa ba a yi masa tarkon gigiya. Tsaro da zaman lafiya burtai aka sallama wa Najeriya. Tsaron da ka ba wa Najeriya kasar mu ta gado na godiya. Tsaro da zaman lafiya burtai aka sallama wa Najeriya. Da ka ba wa Najeriya kasar mu ta gado na godiya. Tsaro da zaman lafiya burtai aka sallama wa Najeriya. Tsaron da ka ba